amarya ce, duk abin da kika yi shi zan dauka in bi ki yayata. Ƙanwata yayata. Wankin hula na neman ya kai kudure, gajen haƙuri ke haifar da kalin damuwa. Yau ne katari na samu miji da kwarai, kuji haduwa ga halin shi halin girma. Kyautar Allah shi ne ya bani abin da nake so, an gona ne kai na baiwa rabin rayuwa. Wataran hadari babba dama da hauni a garin na yau kyakkyawan duba, farin ciki na samu ba ku bar ni ina yin kuka. A zaman mu da kai ka shaida baka sanni da cin zarafi ba, nasuwa da karamci na gado a gare ka ba zan daina ba, tarbiya ta gidanmu mai sona ba zan sauya ba. A cikin zuci na ɗauɗan ba, ni zan yi biyayya a gidanka ba za ka yi wayo ba. Ni amarya na zo da rangwada aka sanni ba zan fashi ba, na sha alwashi da inda ka bi ba za na gibi ba. Na yarda da ke amarya, na aminta da ke uwar gida, komai muka yau hatare sai marfe shi a nan cikin gida. Yau ne katari na samu miji da kwarai, an gona ne kai na baiwa rabin rayuwa. Zarayi da ke uwar gida, zarayi da ke amarya, dan Allah ku saho juna ɓacin raina zai yi ɓuya. Ka san da uwar gida daga muradan ka ne ba ni ganye, kamar kanwa ce a gare ni ba na turjiya. Anti kwantar da hankali in ki mu zauna ba hayaniya, don mu faranta wa mai gidan hasken rayuwa. A cikin nishadi zancen ku shi ke haskare na aure za ka kara ka yi furci mai ma'ana. Allah ya karɓi roko na yanzu ina yin sha'anina. Min yarda da juna zan faranta ma rai baya kuna. Ni amarya na yarda da kai, ni ma na yarda da kai.